To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Muna sanar da ku, ko in ce za mu sanar da ku abubuwan da ya kamata ku sani game da wannan YouTube channel mai albarka, wato wannan sabon shafi. Wannan sabon shafi mai suna Echinda TV. So an buɗe shi ne ba don komai ba sai don kawo muku ƙayatattun abubuwa, so abubuwan da za su ilmantar da ku, faɗakarwa, nishaɗantarwa, sannan kuma za su taimaka sosai ɓangaren sana'o'i daban-daban. Misali, wannan YouTube channel za mu dinga ɗaura kiɗoɗi, so comedy, short video da ma full videos insha Allahu za su fara zuwa muku. Baya da haka, insha Allahu har da ƙarawa juna ilimi kamar ta ɓangaren piano, wato kiɗa kenan. So yanda ake yin abubuwa dai a kiɗa insha Allahu, wanda na san akwai masu buƙatar yin wasu abubuwan a kan piano wanda suke so su je sun yi a cikin kiɗansu, so ban san yanda ake yi ba, ko kuma za su ji wata busa ban san ya za a yi su yi ta ba, ko kuma su rasa a cikin ina take, so wanda ko ban san cewar wani abun creating ɗinsa ake yi ba, ko a haɗa wancan da wancan tukunna ya tashi wata busar da ake so a ji an yi amfani da ita. So akwai busoshi na zamani wanda wani idan ya ji a wani kiɗan zai rasa yaya aka yi aka haɗa wannan, so kuma shi ma yana so ya yi wannan abun, so amma sai ya kasa, sai ya dinga tunanin ma so ko wani application ko wani menene, so haka wani sai ya rasa ma ya zai ya haɗa wannan abun. So insha Allahu wannan shafi zai kawo muku duk yanda za ku warware wannan abun cikin sauƙi, kuma za ku fahimce shi cikin sauƙi bi iznillahu rabbi. So mun fara ɗaura kiɗoɗi a wannan shafi mai albarka. Kafin mu fara ɗaura videos da sauran abubuwan da suka dace mu ɗaura, insha Allahu muna so ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, wato kashi na ɗaya, wanda muka sa wa suna so mu jarraba piano. Suna wanda muka sa wannan abun kenan. Insha Allahu ku zo mu tattaru sai mu ga abubuwan da suka dace. Misali, mu ɗan fara batu kamar a ɓangaren abin da ya danganci kiɗan Sudan. So akwai da dama wanda suke son su yi kiɗan Sudan, amma ba su san ta ya za su yi su fara shi ba, ba su san ta ya za su yi wannan ba. Akwai su da yawa. So insha Allahu yau dai darasinmu zai yi abun nan, ku ɗan biyo mu nan misali mu ɗan gani nan. So ban sani ba ko kuna iya ganowa, wannan busa ce wadda yawancin wannan busa ce ta Sudan. Na san wanda duk wanda ya ji ta ya san Sudaniya ne, kuma kamar mu a nan a Hausance insha Allah mun saba jin wannan irin kiɗoɗin dai duk wasu manya-manyan mawaƙa wanda ya danganci suna ɗan taɓa harkokin Sudan haka. So kamar wannan busa, idan kun shirya bara mu je cikinta kai tsaye. So sunanta, inda ake samunta, yanda kuma za a haɗa combination ta ba da wannan sound ɗin kenan. So ina ji kun ji wannan busa kuma kun ga yanda nake taɓa ta. So wannan busa, so inda ake samun ta insha Allahu shine cikin purity.
na san da dama sun san purity, ko kuma in ce duk mai kiɗa so ya san cikin purity. So ko in ce duk mai studio, so wanda ma dai baya harkar studio, so ko a purity ne irin na wanda application da ake downloading a kan waya domin haɗa kiɗoɗi, so nan ma akan iya samun su. Misali mu zo nan, mu buɗe nan, za mu buɗe nan, ban sani ba ko idonku yana iya ganowa, ga purity nan, so na buɗe cikinta, mu kalle ta sosai. Mu zo nan, ban sani ba ko idonku yana iya kallon wannan layi, so ga waje nan wanda aka rubuta what went, so shine ake shiga. Idan ka shiga, wanda shine lamba ta 057, so in ka shiga shine zai kawo ka nan, shine za ka zaɓi abin da kake so ka sa. Misali ga Belu Tino 6, mutum zai shige ta, za ta ba shi abu biyu haka. In ta ba shi abu biyu, ga shi nan sama da ƙasa kenan, so in kana so ta baka wannan sound ɗin, in ka shiga nan farko abin da za ta baka, ka yi sound ɗin da za ta baka. So idan kana so ka juya shi ya koma wancan sound ɗin, za ka shiga editing kenan. In ka shiga editing, za ka duba nan, so ga shi nan ka buɗe duk abin da kake so ka yi editing ɗinsa. So idan kana so wannan busa, akan iya sa mata delay, in ko ba ka so, kawai kana so ta baka normal sound, za ka zo nan, za ga sunan abin da ka sa a can gashi nan ya bayyana a wannan gurin, inda aka rubuta OSC 1, so za ka iya taɓa nan gurin, ga aro nan guda biyu, ɗaya ya kalli hagu, ɗaya ya kalli dama, to za ka taɓa na daman ne in kana so kenan, so ya kai ka cikin sauƙi. In ba za ka iya gane inda abin yake ba, kana ta taɓa zai dinga zuwa har ka zo kan outwarp 1, za ka shiga outwarp 2, to shine wannan busa take a kai. So waccan busar da ka zo ka ɗaura a nan, ita ce idan ka shiga editing ɗinta, ka tura ta, shine ka shiga ka haɗa ta da wani wajen daban, madadin a ce a nan ɗin take, so ka shiga nan silent ɗin nan, zai kasance ka yi combination ɗinta ne da busar cikin wani waje ne ka ɗauko ka haɗa ta da wani waje. So ba iya wannan busar ba, busoshi da yawa idan kana so za ka iya musu haka, kuma za su dinga baka so abin da kake so. Abin nufi, za ka dinga creating ɗin sabbin abubuwa cikin ikon Allah a haka, har kai ma ka ƙara da wata basirar taka sosai, ka zo ka yi wani abun da cikin ikon Allah za ka ji duniya kawai ta ɗauki sunanka, ko idan ana wane. So insha Allah dai ban sani ba ko kuna fahimta, amma dai insha Allah na san kuna fahimtar abubuwan da muke, sai dai a haƙuri da mu saboda yanayin gabatarwar da aka yi ta cinye mana lokuta, so ya kamata dai a ce mun yi abubuwa da yawa, amma insha Allah a hankali za mu nutsa dai cikin abubuwan domin mu fahimtar da juna sosai, mu kuma ƙaru da juna. So ga shi dai wannan, kun ga yadda ake haɗa wannan busar, ga shi a cikin purity ne, ba wani abu ba. So a cikin purity akwai abubuwa da yawa bila adadin wanda akan haɗa su, wanda za ka ɗauka ma a cikin wani abun ne daban, ba purity ba. So amma kuma duk a cikinta ne ake samun wannan abubuwan, so a hakan ake haɗa su insha Allah, kuma a samu abin da ake so. Misali nan gaba ɗaya da purity ne amfani a wannan kiɗan.
afuwan ina ga zan ɗan dakata a nan saboda gabatarwa ta ɗan cinye mana lokacin wannan bidiyo da nake, saboda na tsara shi zan dinga yin shi minti 10 ne insha Allah. So a saurare mu zuwa gobe in Allah ya yarda. So za mu nutsa ne cikin wannan tiren namu kai tsaye ba tare da wata gabatarwa ko menene ba dai insha Allah za mu faɗakar da abubuwa a ciki sosai. So kuma don Allah muna roƙon 'yan uwa ga duk wanda ya ga gyara ko kuskure a cikin abin da muke, so don Allah ya taimaka ya sanar da mu ya kuma nuna mana kuskuren mu, saboda ɗan adam ajizi ne. Kakan iya yin abu kana tunanin daidai ne, alhali ko baka san kai ba daidai kake ba, dole sai wani ya tashe ka a bacci tukun za ka gane cewar daidai kake ko ba daidai ba. So muna roƙon ku da ku ba mu gudunmawa ta fannin shawarwari, nuna mana kurakurai da dai abubuwa yanda za mu gyara wannan shiri namu ya ci gaba da taimakon Allah da taimakon ku da taimakon juna baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar a manta a yi subscribe a wannan YouTube channel mai suna Cinda TV. Cinda TV naku ne. Muna godiya, masha Allah.